Wai abokina nake ganin yau gaba ɗaya ranka ɓata ne, me yake faruwa? Kai dai ka bari. Wai yarinyar ne ta ci amana wai? Kai duk duniya ma akwai yarinyar ta taɓa ci amana ta irin wannan yarinyar? Soyayya kamar ba za a mutu ba. Ina son ta zuciya ta ashe shi mun amana take. Abokina ba haka bane, ba haƙuri za ka yi. Wallahi ba zan haƙura ba. Na ga akwai abin ma ni da zan mata ma. Na yi gama. Haƙuri za ka yi, ka fuskance ni mana abokina. Na ka wasa ne. Na ga ma wallahi ba zan haƙura ba. To abokina ya kamata ka san yanayin yan matan zamanin nan yanzu. Yan matan ni ma bata san halina ba. Kai dai haƙuri kai dai. Wallahi ba zan haƙura ba. Ni fa nake ga ma. Kai haƙuri. Shikenan. Kai tashi ma muje, ni na san shirin da na mata. Kai haƙuri. Ba zan haƙura ba wallahi. Kai abokina kai kike irin wannan. Ka zo mana mai magana. Sai ke Allah ni nake gaya ma wallahi ba zan haƙura ba. Ni abun da nake so haƙuri za ka yi aboki. Ka san ƙarya yarinya na ma take mun? Kaga wai kira take boga shawarma kai har rufai da ta yi ma babu abun da ba ta ci. Ita Abuja ma take zuwa cikin bila ta zauna. Ashe ma ƙarshe yarinya wai talla awar ma take. Wallahi ba zan haƙura ba. Ya haƙuri aboki. Mu je ka. Assalamu alaikum. Ke faruwa ne kun to hayaniya kuke lafiya? Wallahi mun to da ni da abokina ne, wata yarinya ce wai ta yaudare shi. Nazo ina ba shi haƙuri akan wani har ma yake magana akan wai shi yayi waka. Kai wai ne ma kenan. Yarinya ta yaudare ne kake cewa wai ne wai? Ai da matsalolin ku kenan ko yanzu samarin zamani. Yau ku rinka kakalewa ƴan mata ko matan ne yanzu yaudara tsiya ce da su me wata yaudara ta ma. Yarinya ce kira mun soyayya mun tsara soyayya lafiya lo ya za a aure. Ashe wai ita ƙarshe ma yaudara ta take. Tana mun kara da yaudara ka kaga mana ƙaryayyaki take mun ƙarshe ma ta guje ni. Ashe ita talla awara ma take kuma ni wallahi na ma min waka akan ta. Talla awara? Hakuri za ka yi. Ba zan haƙura ba. Mun yi da kai fa bayan da ba. An zo akan gaba. Ka gani nan? Gidan sinima gare ni. Mu ne ka gani walton. Mu ne ƴan gaiwa ta hau ƙaya kenan. Na daga gaiwa ta hau ƙaya. Gidan sinima da haka za mu yi da kai. Kai me kake mai bakin kake cewa kai? Ni ko zan mai tsaro. Ai na san za a samu kuɗaɗe. Walton ka gane wallahi muna tare da sinima. Fita mu je kawai. Kaga mu yi nan kai nan. Kar mu yaka da kai. Mu yi nan kai nan. Mu ga tasu. Yau karfe 2. Karfe 8 na dare zan karɓi kuɗaɗen yara. Ka gane kenan. Zo biya ma musu rangon. Kuma bayan za mu dora a neto domin yarinyar ta gani ta san cewa bata yaudari banza ba. Kai ka je. Haka za mu yi da kun yi ma. Ku zo mu sasunta. A'a ba wannan magana. Ni da nake neman kuɗi sinima garan fa. Waya aka yi lafiya naga har yanzu yan gidan kallon nan ba su zo ba kuma kazan gidan su ne mana mun tada inji fa yayan mai muke a banza fa. Ni hakuri. Ba dai mun tallata a gari ba mun ce za a zo a kalli wannan. Kai wannan fasiniya ne starboy ne an sanya kowa ina a gari. Kuma duk da haka kaga wizi ne kuma dole ne da aka yi talle shi a gari dole mutane na san da su. To da kake kuranta shi kanki bai zo din ba ma. Sai so ai hida ma irin wannan yaran su zo a taru yanzu nan yana ji za koyi waya za mu mai yazo. Assalamu alaikum. Dole. Allah dai. Ka shigo kenan. To ba dole mu zo mu ga aran gaba abokin nan namu ba. Mu ga inda za ta kaya. Ai muna ciki wani fule go wani fule. To. Yan makaranta. Baba ya yi. Kun zo kenan. Wallahi duk jama'a ya ci wajen mai ba mu wani wannan mai wuya. Ka san fa people da malin zarot. Mutane biyar a barka da manya. Allah wallahi. To ga su na za a yi. Wannan rike ni ko canjin ma ba zan karba wallahi. Allah kuma na ban ma da canjin ka. Shikenan. Kai da Allah kai waye na jira an turancin iska ba kuma gana wani bayan people da mai su ba mu kuɗi mu ya fi bayan people da wannan din nan. Ya gane ba dan makaranta ne ba. Yo dan makaranta me ni ko ba dan gidan kallo bane yau sinima fa kai ka je. Ya ka san mu ba furi ne fa ba kai da ba wani furi. Allah furi ne wallahi. Allah isa ku da wannan san kullu haka kuke. Allah ya zuwa kuke an tara aba ai tun da aka ce kai ne ka shiga ba aka yi ai ka san ne ka rama abin da ta ba mu ka rama ya bar mini bai ya faskare aikin karfi waka ta fi mini dana Allah da fa mini dana Allah ka yi mini da fa Allah na bar maka yanzu Allah maka isuwa sai mai gida star boy ina mun sai yan bakin cikin mu dole ba za su yi
ga shahararren mutumin da muke so ya zo zai bayyanar da wata cuta da wata budurwarsa Tamar. Ogan mu kenan. Yau shine yanzu zai zo ya gabatar da shi a gidan sinima ta. Kuma ni na san kusan akwai wanda aka haɗa baki da wallah. Kawai lafiya kaje kallo na? Gidan kallo na zo gidan kallo gaba. Wai uwa kace? Yar uwa ta kamar ya ubanka su wasani. Na shiga uku na shiga wando na sai katon 1 miliyon na wandafo wata kyakkyawan bebe na hango ashe ban sani ba na haɗe da yan koko nan da na so ba gani ba a liki na ce hello baby ta ce mun halili ba ta cin abinci sai da kibiya inda na sha to an saka su kafin da tashi an haɗa kogi abun da ta tsalla shine wai zazzabi ina rawa sannan ana muni tafi wai na samu budurwa mai zafi muka shirya za mu kunta ni da nasibi yamma liki sannan ya zo muka tafi maunanta a zuciya na yayi zurfi ina murna ina ji da karfi ina isa da kanta tana awara suya awara budurwar gayu awara budurwar gayu awara budurwar gayu awara budurwar gayu haba mai awara kika sa ni da dinga kashe kwandala da safe ya sala da yamma awara kin ga yan mata yau zan miki takara ki goge dai a wasu dinki da Allah kin daina juya ni kamar yan bagala da ina lallaba ki kina tabara hatta a banki na kin tashi kyan dala soyayya da kin ga haba mai awara kika sa ni da dinga kashe kwandala da safe ya tsala da yamma awara kin ga yan mata yau zan miki takara ki na shiga uku na shiga wando na sai katon 1 miliyon na wandafo wata kyakkyawan bebe na hango ashe ban sani ba na haɗe da yan koko nan da na so ba gani ba a